shekara, amaryar shekara, amaryar shekara, da rikicin ya jarraba. Shi so ruwan zuma ne, in ka sha ka ba ta kurba. Kar ku sha maɗaci, a so ba za ya zo da kyau ba. Ciwo bai zama mutuwa ba, ka daina raba gumba. Baka matarar shi kullum tana fargaba. Ka daina karya mata gwiwa tun da kai ta zaba. Hakan bai kyau ba, ka daure ka duba hawayen ta tarba. Kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki ba. Amaryar shekara. Kada ki taɓa ni. Kin yi mamaki ko? Ba mamaki ne ba. Abin ne ya shammace ni. Haka namiji yake. Amma kina mai har kika bar shi ya ƙara aure. Kalanta wa soyayyar ke. Ya ƙaryata wannan soyayyar. Ba soyayya bace, rashin sanin kishin kai ne da kuma hauka. Ko kin san me yasa nake jin daɗi idan na kalli Umar? Idan na tuna cewa ni kaɗai ce zaɓinsa, kuma daga ni baya son ya ƙara aure ko da wasa. Ƙarya kike, domin tunda har ya iya karɓar matan wucin gadi, na tabbata zai karɓi matar dindindin. Sannan kuma ita matar ƙaddara guba ce, matar zaɓin rai ita ce matar su, don haka ki shirya. Wahala ce bata ishe ki ba. Na karɓa, amma ki sani za ta yanke da zarar na shigo gidana. Zan farka, amma a gidan mijina. To anti, sai na dawo a matsayin abokiyar zaman ki. Sai dai ban waye ka ba, ban gane wannan fuskar ba. Haka ne, na san baka shaida ni ba. Suna na Hamza, yayan Amira. Wani dalili ne ya kawo ni wajenka. Na san da wahala in ka san abin da yake faruwa. Wannan wani abu ne ko? Wani abu ne ya faru a gidan dan uwanka marigayi, wato mahaifin Nadiya. Wani abu ne ya faru? Baka da labarin an yi auren Nadiya? To ina zan sani in dai ba Aminu ne da ya rasu ya dawo aka daura auren da shi ba. A'a, wannan wani al'amari ne daban ya faru. Na san baka sani ba, shi yasa na zo in gaya maka. Bawan Allah, ni fa ka sa na a duhu. Da Allah fitar da ni ka yi min bayani dalla-dalla yadda zan gani. Ƙarshen maganar da yi shine Nadiya ta auri mijin kanwata, wato Umar Faruk, mijin Amira likita. Yaushe aka yi haka? Ban sani ba. Yau tsawon wata 2 kenan. Ko da wasa ban taɓa ji ba. Ina raye ma kenan, ballantana kuma a ce na mutu ƙasa ta rufe min ido. Wannan shine babban abin takaicin. Ina jin ka. Da Umar din da ita Nadiyar yanzu haka ma ba sa ƙasar nan. To gidan uban waye kai ta? Ya ɗauke ta sun tafi da ita can Ghana domin ya je ya yi wani course ne na shekara 1. Shekara 1? Shekara ɗaya daidai kenan. Ina fatan dai ka ji daidai. Wai yanzu Talatu har abin naki ya kai ga haka, ban sani ba. Wani abu aka yi ne? Ta ya za ki ɗauki yarinya sukunda guda ki siyar da ita har miliyan 2 sai ka ce wata haja? Yata ce, na kuma sai da ita. A ƙarya ne, ba irki ce ke kaɗai ba. Ki sani cewar akwai haƙƙin yaya a kanta.
To ba sai ka kai ni kotun kokoli ba? In ya so a je a yi min hukunci? A daure ni tunda na ga abin naka ya kai ga haka? In an daure ni ya so haɗi giya ta rage. Gaskiya ne Talatu, wato wuyanki yayi kauri har da yanzu ta kai ga mu dinga yin sa'in sa da ke ko ina faɗa kina faɗa. Yanzu ina kuɗin. Kuɗi ga sunan suna ƙuguna. Ina ka suna? Naka. Tab. Lalle kuwa Allah na dawo in ji masu tafiya yawon dandi. Ai sai dai kai duk abin da za ka yi. Kuɗi dai nawa ne ga sunan a ƙuguna. Wallahi ƙarya kike yi. Kamar ya? Kamar yadda kika sani ne cewar ni ba ni da mutunci akan kuɗi. Kuma wallahi tallahi ki sani cewar zan kwaza duk unguwa kowa ya sani. Wallahi ka dade ba kai ba. Kai duk abin da za ka yi. Kamar yadda kake faɗa ni ma haka zan yi kururuwa a cikin unguwar nan in ce ga kwarto nan ya shigo min cikin gida. Ko ka fita ka kama hanya ka bar min gidana wallahi ko in ma ihu. Ai ba wannan magana saboda kowa ya san wane ne ni a gidan nan. Babu wata alaka dan ni yanzu wallahi na daina daga ma kafa. Ji nake kamar in wasa maka wuta a cikin gidan nan mu kone gaba ɗaya ni da kai. Sai dai ke ki kone amma ba ni ba. To kama hanya ka tafi ka bar min gidana. Sai kin bani kuɗin nan. Baka isa ba wallahi. Kuɗi baka isa ba ga sa kuguna amma baka isa ba. Da yanda zan bi na karɓi kuɗin nan. To mu zuba da ni da kai. Mu zuba. Wannan shine abin da na rasa a wurin wacce na fi so a cikin duniyata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina kwana. Lafiya kalau Nadiya. Tashi lafiya. Lafiya na. Allah miki albarka. Da wani abu da kake bukata? Na ce da wani abu da kake bukata? To menene? Ke ce? Ke ce dukkanin bukata ta Nadiya domin na tsinci kaina a cikin tsananin ƙauna da. Dakata. Don Allah kar mu zo wannan wurin. Ka sani na sani. Duniya ma ta sani cewa akan sharaɗi muka yi wannan aure. Don Allah kar ka kawo abin da babu shi a cikin sharaɗin auren mu. Ka girmama alƙawari. Nadiya kenan. Ai na riga na aure ki. Kuma ba san taɓa ruwa da ke ba har abada. Irin ku suna da wahalar samu. Gashi kuma na sani ki. Ya sa aina suka kira ruwa da ke. Ba zai yiwu ba. Wani yasa baya daga wayata ne? Me yake faruwa ne? Barka da wannan lokaci ranke da dai. Yawa barka abba. Tun da nake ganin ki cikin damuwa. Akwai wani abu da ke faruwa ne? Ba komai. Amma fa uwar gida idan har mai gida ya zo same ki a cikin wannan yanayi kin san cewa ba zai ji daɗi ba. A'a abba, ka je bakin aikinka ka ci gaba da aikinka. Ba abin da yake faruwa, ba komai. To, shikenan. Na barki lafiya. Amaryar shekara ban yi zaton hakan ba da tuni na ankara. Me Umar yake nufi da ni? Amaryar shekara ta Wani baya kewa ta ne? Ko kuma jin muryata ne baya? Amaryar shekara. Sassa da kewarsu za su kashe ni. Amaryar shekara. Amarya ce ke ta shekara. Amaryar shekara.
Barka da hutawa, ma'abociyar kyau, kwarjini da iya kwalliya. Barka da tsohon saurayina. Duk da wannan sunan ma kika bani? Ba komai yayi hakan ma. Me ya kawo ka wannan gurin? Kallon fuskar ki. Fuskata kuma? Kina mamaki ne? Dole ne mamaki, domin kuma mun riga mun ajiye wannan maganar tuntuni. Haka ne, kin san soyayya kamar iska take. Baka da ikon sarrafa ta. Ko ita zuciya wajen zama kawai ta bawa su. Amma ba ta da iko da shi. Hasali ma shine yake da ikon sarrafa ta. Ka san burina, ka san wanda nake so, kuma ka san dalilin da yasa nake son shi. Kowa zai iya zama yarda yake domin cikar muradi. Kar ki ci gaba da azabtar da ni a nesa. Zuwa yanzu ya kamata a ce kin gane cewar ni masoyi ne na haƙiƙa. Kai ne ya dace a ce ka gane cewa shine muradina. Kuma bayan shi ba zan ƙara kallon wani ɗan namiji da idan burgewa ba. Kin yi kuskuren aje soyayya a gurbin da ba nata ba. Ai kowane guri ka ajiye su ya dace, domin shine yake wa kansa guri ba ɗan adam ba. Ko kin san cewa Umar ya yi tafiya kuma ya yi aure? Na sani, sai me kuma? Sai ki haƙura da shi. Zan iya auren Umar, ko da kuwa matansa 3 ne, barantana matarsa 1. Wancan auren ma auren wuce gadi ne. Ba za ki samu Umar ba, don haka ki rufa wa kanki asiri, ki karɓi zaɓinki. Ba za ka samu Anisa ba, ko da kuwa Umar ya kuce mu. Don haka ka sa a ranka babu aure tsakanina da kai har abada. Ni ne fa. Yanzu yaya, me naka na zuwa gidan su Nadiya? Ban ga dalilin ka na zuwa gidansu. In ma da wani abun ne ai sai ka zo ka same ni. Saboda kina gaba da ni ko? Dole sai na zo na gaya miki, in baki yarda ba na fasa. Ni ba haka nake nufi ba. Ina cikin damuwa, ka fahimce ni. Dan Allah yaya, ka auri Anisa. Domin na san da zaran Umar ya dawo za ta ci gaba da damuna da masifa, ni kuma ita kadai ce fargabana. Da zuciyar Anisa tana tare da ni, da tuni na dade da mallakanta a matsayin matata. Ai duk wani namijin kwarai babu wata hanya da ba zai iya bi ba domin ya ga ya janyo hankalin wacce yake so. Kai me yasa ba za ka bi wannan hanyar ba domin ka raba ta da jin kamshin gidana? Zuciyar Anisa mai tauri ce, Amira. Salo da sarrafa kalamai ba zai taba sawa su lausasar da ita ba. Ai idan ka sake ganin kafarta a cikin gidana, wallahi ko ni ko ita ne, duk wacce ta samu galaba ta kashe yar uwarta. Kuskuren da kika tafka, Amira, shi yasa zanuban suke tabon ku, kuma ki sani Anisa ba za ta taba barin ku sha iska ba. Kamun nan barki. Nan ba ta kuma? Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a. Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taba gani na ba? Duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewa hajji yadda ka mutu akan wannan yarinya, yadda kake bala'in santa. Idan ta kasance mata aure, ya za ka yi? Ba mata aure bace ba. Wallahi ni matan aure ce. Laifin waye na ƴaƴa ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye? Sarauniya ta umma abiha, kin ga yadda kike kyau kuwa? To ai kai din na musamman ne. Bayan sai da aka gama wahalar da ni din? To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu.
ko ni din daraja ta bata kai bane. Laifin waye rubutaccen labarin turka-turka da ke faruwa tsakanin ma'aurata 'yan balisa masu caccaba ado tamkar a gasar kyau. Wato wani lokacin idan na kalle ki kina mun kama da budurwar da bata taba yin aure ba. Ki ai tamkar zinariya ce. Samun ki sai mutum yayi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah na gode Allah da ni ta wasu sadaukarwar na same ta cikin nasara. Laifin waye labari Mustapha bin Adam, tsara labari Adamu Abdullahi, daukan nauyi Mustapha bin Adam, shiryawa da kuma bada umarni Adamu Abdullahi. Dan Allah ka rufa min asiri, ina tare da mijina. Me yasa kunnen kashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? A'a, ni ban faɗa ba. Kuma Abiya? Na'am, Abu Fati. Me yake so ne wai dan Allah? Kai kasa da muryarka. So kake mutanen office din nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yan aiki? Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yan aikinka? Ina wuni baba? Haba. Na karbi dai ina wuni. Amma ba maganar baba. Gurin ki nazo. Waje na kuma? Bare kuwa. Lilin ta wuce duk inda kake tunani domin ko shu'umin mace. Wannan ita ce kadai hanyar da zamu zo mu azabtar da ita. Wannan ne kadan ne da za ta san cewa ruwa ba ta hankali gari. Laifin waye ku garzaya Al-Tahrir Media Global Concept da ke kan YouTube domin kallon wannan cakwakiyar a duk ranar Alhamis da misalin karfe 7:30 na dare. Ku yi subscribe tare da danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Wannan wani irin ciwo ne haka? Masu aure nawa muka kashe? Ka kashe shi ko? Me yasa za ka kashe shi? Na rasa iyaye na. Kadda ki ce mun ta rasu. Wannan cutar ta ba ta tashi da mace mutuwa zai. Ka gaya mun gaskiya dan Allah me yake damun dana dan Allah. Me yasa ke zargin ni na kashe shi? Ki share hawayenki. Yanayin ka kadai ya bani amsar tambaya ta. Ba wani yawa gare su miliyan 3 kawai nake bukata. Menene alaka ki da wancan dan iskan da kake da shi? Da ka tsaya ka saurare ni ka ji abin da nazo maka da shi. Duniya ce ka. Baki zan munafuka ba. Aisha labi ba kuma ba barauniya ba. To karki damu komai yana wucewa. Ki ƙara haƙuri sannan ki ƙara nutsuwa. Dan Allah mu yi haƙuri da junanmu. A duk yanayin da muka samu kanmu, kar mu ba mu iya dama su yi dariya a kanmu. Ni da kai, haɗin Allah ne. Duniya ta shaida. Tare da juna. Za mu rayu. Tare da juna. Za mu mutu. A kowace safiya, nakan tashi da farin ciki da ɗauki, saboda na san zan ganki. Saboda sanki kaddara ta ce, ƙaunarki halitta ta ce, rayuwa da ke tilas ina ce. Na gaji da rayuwa da kai, ka fita daga cikin zuciya ta Safwan. Allah ya sa da hannunki bai ji ciwo ba. Waye Samir? Bestina ne. Besti. Ya, bada wani abu ne. Ba komai. Ni kan san mai na wannan ƙawata ki ne. Aisha? Yes, ita. Sai kuma ba ta sallah ba? Zuwa kai ka shiga min kicin ka dauko abinci? Gani ne na ji na ɗebo dabbobin ki abinci ɗazu. To ko ubanka ne zai dawo duniyar nan ina tabbatar ma ba za ka ci abincin na ba sai ka gama min aiki na.
wannan ne ya bushe, na wanke sauran su ba su karasa bushewa ba. Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma. Sun kuma ya isa. Iya abin da ka iya kenan, cin tuwo shi ka iya. Kin gama daga yau kin gama wallahi duk abin da kika mun yi miki. SairaMovies brings you another love teaser. Shin me yake faruwa ne? Me ke faruwa ne? Lafiya. Dole akwai abin da ya faru. Jikin sa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kin san waye Butulu? Umma na sani. Daman fa ni fa tun farko ba wani kaunar abin nan nake. Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba komai kenan, ba abin da zaka iya yi. Ba na biya maka ba. Ka san girman Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe. Saboda baka da komai a tsakiya, dole ka ci haka. Majnunin so. Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayan mu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban. Ya baki rika yin irin wayannan maganganun? Wai duk lokacin da muka zauna ana hira mai daɗi sai kin bata mutun rai. Ni kin ga tafiyata. In ka zo an ji mamma ba za ka sa. Majnunin so. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Story screenplay and directed by Awal Usman Gado. Majnunin so. Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba. Shi ne sai ku kai su gidan mahaukata. Gidan mahaukata. Za ku iya samun sa akan tashar mu mai suna Majnunin So. A yanzu haka muna ɗora shi. Ku bibiye mu don jin daɗin ku. Amaryar shekara, daure ka riki hadani, daure ka riki hadani.